Barka da zuwa tashar Kannywood News. A yau za ku ji shekarun waɗannan jarumai guda 15 da muka ɗauko za mu kawo muku. Amma idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking. Jarumin namu na farko shine King of Kannywood Ali Nuhu, wanda a halin yanzu jarumi Ali Nuhu King of Kannywood an haife shi ne a shekarar 1974, wanda shi ma haka a yanzu yana da shekara 50 daidai a duniya. An haife sa ne in baka manta ba a shekarar 1974, kaga yanzu yana da shekara 50 daidai kenan a duniya. Sai kuma mu je jarumi na gaba wanda za mu kawo maka shi shine jaruma Hadiza Gabon, wanda jaruma Hadiza Gabon an haife ta ne a shekarar 1989, wanda a yanzu tana da shekara 50 ita ma cif kenan a duniya. Ita ma jaruma Hadiza Gabon tana da waɗannan shekaru cif a duniya. Sai jarumi na gaba wanda za mu kawo maka wato Adam A Zango. Jarumi Adam A Zango an haife sa a shekarar 1985, wanda a yanzu shekarunsa suka cika cif shekara 50 shi ma a duniya, wanda shi ma yanzu yana cikin jerin 'yan shekara 50 a cikin jerin jaruman Kannywood waɗanda muke kawo maka su a halin yanzu. Sai kuma jaruma ta gaba wacce za mu kawo maka ita ce jaruma Minal Ahmad, wanda jaruma Minal Ahmad an haife ta a shekarar 1977, wanda a yanzu take da shekaru 27 cif a duniya. Jarumar ita ma jaruma ce dai ta Kannywood, wanda ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda muke kawo maka su a halin yanzu, shekarar ta 27 daidai a duniya. Sai jarumi na gaba wato Nuhu Abdullahi, wanda jarumi mai suna Nuhu Abdullahi an haife shi ne a shekarar 1989, wanda a yanzu yana da shekara 35 cif a duniya. Shi ma jarumi Nuhu Abdullahi yana da ƙarancin shekaru kamar yadda muka kawo maka a halin yanzu, shekarunsa 35 kacal a duniya. Sai jarumar tamu ta gaba wato jaruma Aisha Humaira, wadda Aishatul wacce aka fi sani da Aishatul Humaira, an haifi jaruma Aishatul Humaira ne a shekarar 1988, wanda a yanzu take daidai da shekara 26 kacal a duniya. Ita ma jaruma tana da ƙarancin shekaru kenan kamar yadda kuka gani. Sai jarumi na gaba wanda za mu kawo maka wato Sadiq Sani Sadiq, wanda jarumi Sadiq Sani Sadiq, jarumin dai an haife shi ne a shekarar 1981, wanda shi ma a yanzu ya cika shekara 43 cif a duniya, wanda shi ma jarumin yana da yawancin shekaru kamar yadda muka kawo maka kake gani. Sai jarumar mu ta gaba wacce za mu kawo maka wato jaruma Rahama Sadau. Jaruma Rahama Sadau jaruma ce wacce take taka rawar gani a Kannywood, kuma jaruma Rahama Sadau an haifi jaruma ne a shekarar 1993, wanda take da shekaru 31 a halin yanzu cif a duniya. Jarumar tana da shekara 31, ita ma tana da ƙarancin shekaru kamar yadda aka gani. Sai kuma jarumi na gaba wanda za mu kawo maka a halin yanzu wato shine jarumi Sani Danja, wanda jarumi Sani Danja shi ma jarumi ne na Kannywood, wanda aka haife sa a shekarar 1973, wanda a yanzu ya cika shekara 50 a duniya. Jarumi wato Sani Danja shi ma cif yana ɗaya daga cikin 'yan jerin shekaru 50 a duniya. Sai kuma jarumar tamu ta gaba wacce za mu kawo maka wato jaruma Momi Gombe, wacce ita ma jarumar Momi Gombe tana da ƙarancin shekaru kamar yadda za ku gani. An haifi jaruma Momi Gombe ne a shekarar 1999, wanda a yanzu shekarunta suka cika cif shekara 25 cif a duniya. Ita ma dai tana cikin jerin jarumai masu ƙarancin shekaru na Kannywood kamar yadda ake gani. Sai kuma jarumar tamu ta gaba wacce za mu kawo maka wato jaruma Aisha Tsamiya. To jaruma Aisha Tsamiya dai kun santa, jaruma ce wacce ita ma take da shekaru kamar yadda kuka gani. An haife ta a shekarar 1992,
wanda a yanzu shekarunta suka yi daidai da shekara 32 kacal a duniya, ita ma tana ɗan ƙarancin shekaru. Sai kuma jaruma ta gaba wacce za mu kawo maka mai suna jaruma Hafsa Idris, wacce ita ma jaruma Hafsa Idris jaruma ce ta Kannywood, wacce a halin yanzu tana da shekaru, an haife ta a shekara 1984 wanda zuwa yanzu take da shekara 50 daidai a duniya. Kamar yadda kuke gani, ita ma tana ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood da suke da shekaru. Sai kuma jarumar tamu ta gaba wato wacce za mu kawo maka mai suna Maryam Boss. Tom, jaruma Maryam Boss dai an haifi jaruma Maryam Boss ne a shekarar 1993 wanda a halin yanzu Maryam Boss tana daidai da shekara 31 a duniya. Ita ma dai jaruma Maryam Boss tana ɗaya daga cikin jarumai masu ƙarancin shekaru kamar yadda za ku gani a duniyar ta Kannywood. Sai kuma jaruma ta gaba wacce za mu kawo maka kamar yadda kake gani, jaruma wato Nafisa Abdullahi. To, jaruma dai Nafisa Abdullahi jaruma ce wacce ita ma tana ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood kamar yadda ake gani. Kuma an haifi jaruma Nafisa Abdullahi ne a shekarar 1991 wanda a halin yanzu jaruma Nafisa Abdullahi take da shekara 33 cif a duniya. Ita ma dai tana da ɗan shekaru kaɗan. Don masu sauraron mu, idan wannan yana ɗaya daga cikin ziyartar ka zuwanka wannan tasha ta mai albarka ta wato Kannywood News, domin samun bayanai waɗanda suka danganci jaruman Kannywood da ma dukkanin wasu bayanai da zaka same su a cikin wannan tasha tamu da suka alakanci Kannywood, kama da kan zuwa shekaru da 'ya'yan jaruman Kannywood da kuma iyalansu da kuma mai ke faruwa a Kannywood, duk zaka ke samu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Kannywood News. Idan wannan ne kuma zuwanka na farko, kar ka manta ka danna mana subscribing ko like ko sharing, domin hakan ne zai sa kake ganin bidiyon mu a koda yaushe da zaran mun dora. Mun gode da ziyartar tashar mu da kai mai albarka ta Kannywood News. Masu sauraron mu.